Elimina adini ya hirere Kuma elimina zamani ya hirere Useni mewaka ni zamani ya hirere Amulimu adatu kangapata chai ba taron bata lokaci ba da lafi kokari ku subscribe a ciki Ara Media TV a duk lokaci na mun kafin cin da kone fata kwaji da mu ce shiri dan Allah yayi wa mu gondara na burana ku kokari ku kunyi mu subscribe a mun ce shiri wato kaheji a ciki ta shamu oi suna Ara Media TV ko wani sati mu kunkin kafu 20 na mu ayi a tasham Ara Media TV misali karfe takuji nyama so dala wa wai ku gari ba wa subscribing Ara Media TV subscribe to Ara Media TV your best channel na branche yan ni amaraka yan bawu ya yan dora doran ya kana kuta maka maka anta na kuga yawa ta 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 ba ku fance yan naku du baruwara baruwara to wallahi bona mara fara so ku dukan yan ku ba gaskiya ba yan butu da ganga ku buta garin nan nan tabayin nan ta karatu nan kuma ne I'm not here. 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 I'm not here.
fata na mai kaka tun farkon tan ha ku ambana haran na ka ya jo na ka ta gaba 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 jo yan man banda na farbe inde mai hin musu su kunan ta hin kahi yan ma ko gana ame ba ne heri ko tu ba buka mu ma ko yo kana ba mu gan kare hin bo ya ma re hani ban ci gajin bo mu ka pe mu bla ku mu ci gan gajin bo mu si ban ta na fanche mu bon nan ta hin kan yan in la ku ya ha ma ko ma kana ba mu gan bo na ba jo abeka ba ta fi ana ka mate o ba ke ci a turusi ki da ka gambi la ban bo nan ma hin an fa ko to ban ta kan na kila ya ma ya wuke in da ku jwa in ce ne ku taka taka kiga taka in ce da bra bo da na bi ka ka bace da in ce ne ku taka ke ko ya kama da je taka ko ya taka ke ne ce iyan kuri iyan kuri kala o kan be ta kiga o hi ba ga ne ce kiga ka da yi me oye wai na bo ne ba ba eh ko ta ko ya ba ke na in ga he mu ga ga pa in ga ga he mu pa in ko ko na Itu ayo. Aku ada. Oh, ente ya ta tabu ko tabu. Ko ba ga ji haje. Ko ba ga ji ba. Kan, in ce wa ba ban ce kan an hada kai ra ban ke wa gura an ci da zo. Eh? An ci. Oh! Chai. Ora mere. Oh, yeah, man. I'm going to go to the house. Anchi hamu te ka take ade gan kwakwa na ra ku kutukuta inji a garin na oyi na canja oyi nan ce ne ya branche ma kan ta nan ce ne ya yi mu ya yi be du he hamu boy ma ai abaye ka gane ko na branche ba ki na yan kudu kana ba kun ata dun jo ya ha abaye anchi na na ba yan dole he dan ma yan kun ba wuji da ka kwajo ka ba ko amma mun na na ho na ga ba na branche ka bi an jo ka ji ko ina gudu anga ina kwai aha ba ka biya ta cikin gari ka tabi daga garan mu da garin da yake kuma kuran jamu na nufin te amma ina ga da nan ba kin ce yana ba ce ku jua na ba kin haka a ai ka kin hambe kuma nara mun ku yin kan ki yin kan yin kan yin kan to dole ra ka biya to ka ji na kwai ka to a ku ji take mu ta gida ku to mu dai apa bu? Apa? Ah.
barka. Daga lafiya. Lafiya. Injo aji won Kano awo, ma na dan dan tabin. To ku za ku ji won Kano. Eh cha. Kan kwa na kan kare. Ko da mun ta dan da ga. Ya ma he ya boya. Barka. Leji afa. Daga lafiya. Lafiya. Kalo. Nan gan tabe. Tubu tangan. Injo aku injo a dumba ka nan gan kai kwa na fa. Anta gidi ta fa. Ta je ra ban bayani nan ci na ha mu kai na ma na ra. Yau huya ya hukwadu ya ma huya hundu kana kukwa kwa yamu wa kwanche ya hudu nunga mloko chimbo kei huyi ila tunte makang doa ban chukwa ya wake bejo mma enke kumanga bra kwante chukwa ya rangu kwa chukwa yi nungu yoko chie kwe mbo inji geli mbo na chae vio kuto yi kwa chukwa ya kwa ya kwa beba kitikale ba hudu tumbayi I don't know. Ya beta ga bo ejo bankwana na ejo ka e kwana lokacin ga kwana godi ya e bankwana te ejo an wudu an terapia en bang le inge be te ta ni no boche hi e te hende ta jana ni maka ta ne gama le ha manchu na te to mo na ma e na ban che ka ma mre don hu ya ho che ton kwa ya ho yi na dan na mre mbai we mbau ya na kai Leta mwi me chazi tu na duku anku duka mbe guti da mana wanta bin kwana biari na ba to hade gaba da ba mu ino mbo na ma ba inda ga ji an gaba da ku hade ba ku yi gaba da to don kan den ku ga hira amare ba dana mai na mu gan do bo ku cin boyi kun yi la ban kan boyi be hen loko cai don kan in hira ma ka kun Naparago. Ewa. Waga. Kure la. Kure. Ha? Maabe. Enter. Ewa. Siti. Maabe. Maabe. Ya halkam. Hale, barca. Mawutana. Mawutana. Raiki. Mawutana. Kwada baba? Wala, lafya. Tanya. Moroko isi jene abiwo. He? Hala, harmuli waganche baba mtu meo. Abena kaburamu baba yi mochibe ba nan butunci ni yayi de amuli mu ada dukan gaba da child